A wani yunƙuri na sanya farin ciki a zukatan marayu, rundunar 'yan sanda ta jihar Jigawa ta raba kayan abinci ga iyalan jami'an da suka rasu a bakin aiki mutum 35. Shirin, wanda aka ɗauki tsawon shekaru 8 ana gudanar da shi a duk shekara, an gudanar da shi ne ƙarƙashin jagorancin kwamitin masallaci na rundunar 'yan sanda da ke jihar Jigawa, da nufin bunƙasa walwala da jin daɗin zawarawa da marayu, musamman ma a wannan wata na azumin Ramadana da yake miƙa abincin ga waɗanda za su ci gajiyar shirin. A hedikwatar 'yan sanda ta jiha da ke Dutse, kwamishinan 'yan sanda na jihar Jigawa CP Ahmad Tijjani Abdullahi ya bayyana cewa tallafin na daga yunƙurin babban sifeton 'yan sanda na ƙasa IGP Kayode Egbetokun na inganta walwala da jin daɗin iyalan jami'an 'yan sandan da suka rasu a bakin aiki. CP